Babbar kotun soja a ƙasar Iran ta wanke waɗansu jami'an rundunar dakarun sojin IRGC mutum uku bisa zargin laifin kisan waɗansu mutane biyu a wata tashar bincike. Wannan rahoto an gabatar da shi ne da kafar watsa labarai ta Iran International da wasu manya daga cikin kafafen watsa labarai na ƙasa da ƙasa. Ba don nuna goyon baya ko adawa da wata gwamnati ko wata ƙasa ba. Manufarsa ita ce bayyana yadda wata kotun soja ta wanke wasu jami'an rundunar dakarun IRGC na ƙasar Iran daga zargin kisan waɗansu fararen hula mutum biyu. A cikin rahoton wanda kafar watsa labarai ta Iran International ta samu, rundunar dakarun sojin IRGC na ƙasar Iran sun gurfana a gaban kotu, ma'ana jami'an sun gurfana a gaban kotu biyo bayan zargin kisa akan waɗansu fararen hula a wani yanki na Hamadan a wata takaddama da ta barke a gurin wani filin binciken ababen hawa tun a watan Yuni, wanda a halin yanzu kotun soja ta wanke waɗannan jami'ai guda uku da ake zargi da kisan fararen hula. A cewar takardun da kotun ta fitar sun bayyana cewa ba a samu hujjojin da suke bayyana cewa waɗannan rundunar dakaru sun halaka waɗannan fararen hula cikin sani ko kuma takardun da suke nuna shaidun cewa dakarun sun aikata wannan laifi akan waɗannan fararen hula. Kuma an bayyana cewa jami'an sun aiwatar da abin da suka aiwatar cikin yanayin matsalar tsaro mai matuƙar haɗari. Rahotanni sun bayyana cewa al'amarin ya faru ne a lokacin da dakarun rundunar sojin suke gabatar da wani sintiri inda suka yunkurin tsayar da motar da matasan suke ciki. Sai dai motar ta ki tsayawa, lamarin da ya janyo dakarun rundunar suka buɗe wuta akan motar, dalilin da ya haifar da rasa ran mutum biyu a lokacin. Sai dai a ɓangare guda, iyalan waɗanda wannan al'amari ya ritsa da su sun nuna ɓacin ransu tare da fishi, inda suka bayyana hukunci a matsayin wani laifi wanda yake murƙushe adalci, inda suka bayyana cewa yaransu sun rasa ransu akan wani laifi wanda bai sa karya ba ko kuma wani laifi wanda ba su aikata ba. Wani dan uwa daga ahalin waɗanda suka rasa rayukan nasu ya bayyana cewa muna cikin matukar baƙin ciki, sannan bamu da kalmar da za mu iya bayyana halin da muke ciki, kamar yadda ya shaida wa kafar watsa labarai ta Iran International. Mutumin ya bayyana cewa an kashe mana 'yan uwanmu ba bisa laifinsu ba, sannan kotu ta wanke su, ta nuna cewa babu wanda ya aikata laifi a cikinsu. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Human Rights Watch da Amnesty International sun bayyana cewa ma'ana sun yi Allah wadai da wannan hukunci, inda suka bayyana cewa wannan hukunci ba abin karɓuwa ba ne ko kuma ba al'amari ba ne wanda za a amince da shi a fuskar doka. Sun bayyana cewa wannan al'amari yana ƙara haska yadda shari'o'i suke tafiya a ba daidai ba a cikin ƙasar ta Iran, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka bayyana cewa hukuma ba ta aiki musamman idan laifi ya shafi wanda suka kasance dakarun rundunar IRGC ne ta ƙasar Iran. Masu sharhi sun bayyana cewa wannan al'amari fa zai ya ƙara jawo fishin jama'a a cikin wasu sassa na daga ƙasar ta Iran, musamman a lokacin da ana ganin ƙalubalanta daga gwamnati. Kasancewar irin waɗannan abubuwa sun kasance sabbin abubuwa masu cin karo da juna wanda suke ƙara haifar da adawa da gwamnati a cikin gidan ƙasar ta Iran. Wannan labari an gabatar da shi ne bisa tsarin manyan rahotanni da labarai wanda suka fito daga kafar cikin gida ta Iran International tare da wasu daga cikin kafafen watsa labarai na ƙasa da ƙasa. Ba domin nuna goyon baya ko adawa da wata gwamnati ba. Manufarsa shine bayyana gaskiya akan yadda kotun rundunar IRGC ta yanke hukunci akan waɗansu jami'anta wanda suka aikata wani laifi wanda ya zo a matsayin akasi a yayin da ake cikin yakin kwanaki 12 tsakanin ƙasar da ƙasar Isra'ila.